tausata. Adam fasaha gani nan da wakata. Gaba dai dodo ci uban kwado, ka kifo kwando ka daɗo yaɗo, ka tafila kake karyarsu su tankama, kuma hero ka kirara alada fama, ka riko mota su ko su riko garma, dan zaki kace kafi sa'adan su ma, ka ja sun ja kuma dole su kyale ma, ka zama ki gudu me sa su yi gudu, bijimin namiji waiwa ya taho gaka, a kasar mu duka Allahu ya haska ka, ka zama jinka mun tare mu dora ka, a mawaka duka ba mai iya tsarin ka, Allah ya nufa rani ya biyo kaka, damuna kai kake a cikin ka ake barka, bishiyar gamji 'ya'yanka muke tsinka, duk mun gane ba mai iya wakar ka, ka fito ga mu ka baji gonmu, nasara Allah ya baka kana karba, kudurar Allah sai da ya zamo baba, dan gidan mama ba san ka da ruwa ba, aka shaida mana shi bai iya zagi ba, dan malam yace kuma bai taba shirka ba, mai halin kyauta ya ba mu muna karba, Allah hore maka Allah yarje maka Allah buɗa maka Allah ninka maka Allah turo maka Allah karo maka ya daɗo ɗaukaka, arziki daraja Allahu ya kara maka rara. A mawaka duka rara ajiyar Allah ne kai, makaɗaicin sarkin da yayi dare yayi ni, mai yi wa kowa ni ma da da kara mini, tun da dai kai na ka bauta daga yarje mini, ka nufa nai sama ni ma ya zamo sakon na kai. Ka daɗa tsira ya rabu gurin annabi, dan Aminatu bango gare ka zallar dare, ahali da sahabbai cikin su bana gini, ka sako rara har ni ma'adan bani da jin kai. Addu'ar da muke rabbana ya dafa maka, inda ka zama jigo mu ce turmi sha daka, hassada ta staki ta kara watsa maka, ka zaki ka da kura baka hulɗa da awakai. Allah tsinewa duk wanda ya tsine maka, Allah dafawa duk wanda ya dafa maka, toshe kunnaye dan karkaji yau sirrika, a mawaka na mu sai dai su biyo don kuwa gagai. Kai da kai labula ka zama asiri gundaka, kaka mai fara'a kaka mai yawan kyautuka, kaka dan dangi baka san yawan zantuka, sannu baban su mama har khalifa na sa kai. Sun matsawa rara mu ko muna tambaya, mu mawaka mun san rikon mu shi zai iya, masu gulma da zaki suna ta taku gaya, tuni ka ɗaukaka duka inda ba sa so ka kai. Jiya in tauce dole gobe za a yi jira, mutumin kirki ka zama farar kaddara, masu ja maka mana ga yanzu sun haƙura, tuni ka haskaka duka inda ba sa so ka kai. Wanda ke taɓa rara ku ce ya daina haka, za mu mai ta'adi don wugar muna baka, kai ko mai addu'a rabbana ya dafa maka, ga mawaka ga rara ba mu hulɗa da awakai. Mai faɗa da cikawa guda da ni na sani, in ka ce dauda za a bi ka ba mai hannu, gaskiya ɗaya ce rabbana ya nuna mini, mai farar aniya gashi mai kuɗi ba shi da jin kai. Lokaci yayi da za mu fara nuna musu, martabar rana za mu fara haska musu, wanda duk ya so za ya bi mu baya musu, yau sarauta ce an kaba shi dan an sanya kai. Inda ka zama gwaska a baka hanya kawai, duk ta rara na mu sai ta Allah kawai, kai ka kuce mu ba mu bin kaso ko kawai, muna mu bayan fariya a dan mun sanya kai. Sadiya Erlan na sako yar mama da bai ta kace ta ba, Aisha ummi ma mu gaida maman ayam, Aisha sannu mai rana yi waƙar sikin kai. Adam fasaha ni na tsara waƙar kawai, Adam fasaha ni na doka sautin kawai, Dr. Rarara kai na kewa waƙar kawai, Allah karawa mama lafiya mun santa kai.
mawaka duka rara ajiyar